A labaran na yau za ku ji cewa tsohon shugaban ƙasa Buhari ya nuna damuwa kan ƙaruwar yawan al'umma a faɗin ƙasar Najeriya. A kuma labaran na yau za ku ji cewa Muhammadu Sanusi na biyu ya yi hawan Idi. Da ƙasashen ƙetare za ku ji cewa an kashe sojojin Isra'ila 8 a Rafah. Masu sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Litinin 17 ga watan Yuni shekarar 2024. Ga labaran bi da bi. Tsohon shugaban ƙasar nan Muhammadu Buhari ya gargaɗi cewa yadda al'ummar ƙasar ke ƙara ƙaruwa cikin sauri ka iya zama matsala ga ƙasar matuƙar ba a ɗauki matakan da suka dace ba. Ya yi wa manema labarai wannan jawabin ne a Daura jim kaɗan bayan kammala sallar Idi. Tsohon shugaban ƙasar ya ce yawan ƙaruwar jama'a ƙasar abun dubawa ne. Da haka akwai buƙatar gangamin wayar da kan al'umma kan wannan matsalar tare da buƙatar zuba jari a ɓangarorin ilimi da na lafiya. A wani ci gaban kuma tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya yi kira ga al'ummar ƙasar nan su koma gona don noman abin da za su ci domin magance matsalar tsadar abinci a faɗin ƙasar nan. Muhammadu Buhari ya bayyana haka ne cikin wani jawabi da ya gabatar wa manema labarai jim kaɗan bayan kammala sallar Idi a birnin Daura da ke jihar Katsina, inda ya bayyana cewa ina amfani da wannan dama wajen kira ga 'yan Najeriya su zama masu dogaro da kai, mu koma gona domin noman abin da za mu ci. Alamu sun nuna cewa za mu iya, wannan ba lokacin zama ba ne, duba da yadda farashin abinci ke tashin goron zabi. Mu ringa sayen abubuwan da ake samarwa a ƙasarmu. Gwamnatocin ƙasarmu sun yi shirye-shirye masu yawa na ci gaban ƙasarmu, kuma ina ƙarfafawa mutane gwiwa musamman matasa su ci gaba da taka muhimmiyar rawa wajen gina ƙasarmu, a cewar tsohon shugaban ƙasar. A wani labarin Sarkin Kano na 16 Muhammadu Sanusi na biyu ya yi hawan Idi a jihar Kano bayan gabatar da sallar Idi a masallacin Shehu Tijjani da ke birnin Kano, sakamakon tashi da aka yi da ruwan sama a birnin. Sarkin ya isa gidan Shatima kan doki tare da rakiyar ɗimbin magoya baya, inda a nan aka tsara zai gaisa da gwamnan jihar. Manema labarai sun rawaito cewa Muhammadu Sanusi na biyu ya fita sallar Idin ne ta duka hanyoyin da Sarkin Kano ya saba bi bisa al'ada, sannan kuma ya dawo ta hanyoyin da aka saba. Sarkin na kan doki, sannan dawakai zagaye da raƙuma na biye da shi, sai dai babu mahaya kamar yadda aka saba gani a baya. Muhammadu Sanusi na biyu ne ya jagoranci sallar Idin a masallaci, inda gwamnan jihar da sauran muƙarraban gwamnati suka halarta. A gefe guda kuma Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero ya halarci sallar Idi a gidan Sarki na Nasarawa, duk dai a birnin na Kano. Bayan idar da sallar Idin ne Sarkin na 15 ya hau dokinsa sannan ya koma gidan Sarkin da ke Nasarawa tare da rakiyar ɗimbin magoya bayansa. A cikin makon da ya gabata ne da rundunar 'yan sandan jihar ta ce ta haramta hawan sallah a faɗin jihar bisa wasu dalilai da ta ce na tsaro ne. Sai dai gwamnatin jihar ta bayyana cewa 'yan sanda ba su tuntuɓe ta ba a lokacin da suka fitar da sanarwar. Daga ƙasashen ƙetare, Isra'ila ta ce an kashe sojoji 8 a lokacin wani sumame a birnin Rafah da ke kudancin Gaza. Rundunar sojin Isra'ila ta ce dakarun suna tafiya ne a cikin motar silke a lokacin da wani bam ya tashi da su. Sai dai mayakan Hamas sun ce sun harba wata roka akan motocin yaƙin Isra'ila kuma sun yi ikirarin nasarar harin. Dakarun Isra'ila dai sun shafe makonni suna kai hare-hare a birnin Rafah. Ma'aikatar lafiya ta Falasɗinu ta ce an kashe mutane fiye da 30,000 a Gaza tun lokacin da aka fara yaƙin. Duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin yin salama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labarin yau kun ji cewa tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari ya nuna damuwa kan ƙaruwar yawan al'umma a faɗin ƙasar nan. A kuma labaran kun ji cewa Muhammadu Sanusi na biyu ya yi hawan Idi. Daga ƙasashen ƙetare a labaran kun ji cewa an kashe sojojin Isra'ila 8 a Rafah. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na TCR.